Wannan kiɗa kuna shan shi ne daga kamfanin Dan Zamani Musical Entertainment. Dan guda wato haka ce. Ba ta gurin. Yawwa bari ta gama nata. Bari ta gama nata tukun dawo musu da intalon din. Fati gaskiya har yanzu kina nan na zaci da kika je Abuja kin mutu. Okay ta. Ina fa Fati ta baya ki shirya ki fito. Kan Fati ta huta. Dakta ba kar ta san kar ba? Nemo min dakta Bahijja.